kai ya uban nan kai haka kawai jar uba ina wallahi ba zai yi ba jar uban nan kai jar uba ni ai ba da ni za a yi haka ba kai kuma uban nan kai malam lafiya ya ma ashal jinni wa insa ya aka haba malam ka gani cikin wani hali kuma gabo kai ka to na ga sai kallon can kake kana ta cewa ba zai yi ba in gaya maka kuma ni yadda na san ka na san ka kai bari in gaya ma to yanzu nan na shiga gida na je na samu matata tana fira doya ai ina cewa assalamu alaikum ta taso oye mai so da zarere wuka to ni kuma na ji labarin ranar nan a redu wata mata ta soke mijinta da wuka kwarai ni ma na ji wannan labarin to sai yin tsaya to ai kai mata kace I love you mata ta I love you wallahi gara in kwana da Allah ka yi hakuri ka je in yi hakuri ka yi hakuri ka je ka ba ta hakuri ba ta hakuri I love you in je in ce mata ne to ni ba za a yi tarihi da ni ba ba zan zama abin tarihi ba abin kwatance ba yanzu dai ba wannan magana tunda dai ba da wama za ka yi ana ka zo mu je gidan abin da mu shiga kai sai a same ta kai ina ga alama kai ma makina ne son kake a kashe ni daga taimakon ka so kake ka kwana a nan to ai nan yafi ka zo mu je dai kai bura uba ka ba da kan littafin ya kai to akan me daga taimako mutumin banza kai to na ga haka kawai wannan ya ai ba zai yi ba na jan uba bari in taimako zan fai ma ihu ba ihu wannan maka zan fai maka ihu duk girman nan naka kai girman banza dan bura ba wuka ana mata girma ne ina ba zai yi ba ina